Assalamu alaikum Yanuwa, barkanmu da kasancewa da ku a wannan bidiyo. A bidiyon mu na insha Allah za mu nuna muku yadda za ku yi verify na application ɗinku na Liquid Pro. Wato kamar yadda kuka sani wata sabuwar exchanger wanda kwanan nan aka fara amfani da ita. Wato sai dai da yawa idan sun yi request na verification sai su kalla gashi na abin da tuna musu shi ne. I have sent require document KYC document but crypto and fiat withdrawal is disabled. This is the time of error. Please log into it and enable of that function so that I can trade. Thank you. Kamar yadda kuke gani amma wani lokaci idan ka tura musu ga screenshot nan da ne wani lokaci idan ka tura musu zaka ga sun ɗau lokaci ba su yi reply ɗinka ba. Idan sun tashi kamar da kuke gani yin reply ɗinka idan sun turo maka da text a mail ɗinka ko a wannan chat ɗin kai za su turo maka da wani form wanda shine wannan form ɗin gashi nan kamar da kuke gani. Bari na buɗe muku form ɗin ku gan shi. Bari mu jira ya buɗe mana. Kamar yadda kuke gani da shi nan already yanzu wannan shine form ɗin da suka turo mana suke buƙatar mu cike. Kamar yadda kuke gani wannan shine form ɗin kamar haka. Wannan shine abubuwan da suke buƙata gashi nan sun ce source of wealth declaration form. Kamar yadda kuke gani gashi nan import that not kindled and submitted to the last one piece of the documentary. Kamar yadda kuke gani gashi nan wannan shine abubuwa. A nan wajen kawai abin da kake bukata a nan wajen shine gashi nan sun ce ma source of wealth ɗinka, gashi nan sun ce ma final statement, income statement and latest tax statement and bank statement. Abin da zaka yi wannan na farkon shine wanda zaka zaba, sannan sai ka dawo ƙasa. Gashi nan in ka dawo ƙasa a nan wajen zaka zo gashi nan sun ce my source of wealth consists of, zaka zo ka zaɓi gashi nan kamar da kuke gani akwai implement income, akwai properties, akwai inheritance, akwai business revenue, akwai investing asset and the others. To abin da zaka yi a nan wajen kawai zaka iya zaɓar duk da kake so a nan wajen. Amma ni wanda na yi amfani da shi a nan shine na yi amfani da properties da investing asset da others ɗin nan. Sai ka dawo ƙasa a nan abin da zaka yi shine zaka rubuta full legal name wato sunanka da yake kan ID card ɗinka, sannan a ƙasa nan kuma za ka yi signing. Wannan file ɗin PDF file ne. Zan nuna muku da za ku yi editing shi wannan file ɗin sannan kuma ku je ku tura musu shi a mail. Sannan kuma yayin da ka tashi tura musu wannan file ɗin za ka haɗa da wato bank statement ɗinka, ka tabbatar ka karɓo bank statement ɗinka sai ka haɗa musu da shi sai ka tura. Kai tsaye yanzu bari mu buɗe application ɗin da na editing. Kai tsaye ya maka da wannan application din za ka je ka yi download ɗin wannan application din gashi nan a dubi. Kai tsaye yanzu bari na buɗe kalla yadda na yi amfani da shi wannan. Na buɗe ku gani. Kamar yadda kuke gani gashi nan wannan shine inda na cike kamar yadda kuke gani. Da zarar ka ɗauko wannan application din za ka yi downloading din shi wannan PDF din da suka turo maka a mail ɗinka ko a chat din da kuka yi. Za ka zo ka yi importing nashi a cikin wannan application din kamar haka. Kamar yadda kuke gani da zarar ka yi importing din shi a cikin wannan application din ga alamar alƙalami na kawai za ka zo ka taɓa wannan alamar alƙalamin kamar haka. Idan ka taɓa shi za ka zo ka taɓa edit PDF din nan. Kamar yadda kuke gani da zarar ya buɗe maka inda za ka yi editing na PDF din nan kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani da zarar ka shiga cikin mail ɗinka in ka tashi za ka rubuta musu here is my fill source form attached with my bank statement.